Barka da kasancewa da ni a wani makon. Wannan transistor din da kuke gani a hannuna, transistor kenan mai suna C1536. So wannan transistor din da kuke gani yana wani abu da bature ke kira oscillating. So yana oscillating din wani sauti daga cikin shi. Da haka bidiyon mu a wannan makon shine za mu yi amfani da wannan transistor din domin mu samar da na'ura da ke fitar da sauti. Wurin samar da kuma wannan na'urar muna da buƙatar transistor kuma mai suna BC547. So wannan transistor din guda biyu da kuke gani a hannuna da su za mu yi amfani a wannan mako. So amma kafin nan mu fara aikin ka manta ka danna mana fasaha subscribe sannan kuma ka ba mu like. So wannan shine transistor din namu mai number C1536. So da shi za mu fara, za mu gyara kafafuwan shi kamar dai haka yadda kuka ga ina gyara wannan. Za mu sa shi a jikin holder mu rike shi. So yanzu kuma za mu ɗauko ainihin transistor namu mai number BC547. So a nan gudun za mu haɗa kafan collector na transistor namu mai number C1536 da kafan emitter na transistor namu mai number BC547. Sannan za mu ɗauko resistor mai number 15K, za mu yi connecting nashi. So kamar dai haka yadda kuka ga na yi connecting din su a nan. So bayan nan muna da buƙatar mu samu mini speaker kamar irin wannan da kuka gani, domin ta nan ne karan zai bi ya fito daga jikin transistor din da nake muku bayani akai yana oscillating wani sauti. So sannan za mu samu gidan batir da batira a ciki kamar irin wannan da kuke gani a nan. So sannan kuma za mu samu switch, wannan shine switch da za mu yi amfani da shi. So positive wato jar waya za mu yi connecting nashi da kafan base na transistor namu mai number C1536 kamar dai haka. So sannan negative wato bakar waya za mu yi connecting nashi da kafan transistor din namu da muka hada guda biyu kamar dai haka ina gana yin nan. So mun gama kera ainihin na'urar namu kenan, yanzu gwaji za mu yi kenan. Kun ji sautin da nake ce muku yana fitarwa kenan. So mu yi amfani da wannan tsarin ne mun bayyana da sautin a zahirance. So wannan shine na'urar da nake muku magana akai. Sannan kuma anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako. Ka manta ka ba mu fasaha gudunmawanka na subscribe da kuma like. Sai na ga ku a mako na gaba.